نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من السادواء وأنم يمتنا جمعة ونشيني يني نبير أسيمونا وتامي البركة رمضان نا شكرا تادو لير دريه أربعين نبير بان هجر رمضان الله صلى الله عليه وآله وسلم وأن يزوري لي قومشا بيرغ وطن أكو شكرا تادو بيو da 24 miladiya. Kuma wannan shine majalisi na shida cikin majalisi da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kafin mu fara, akwai tambaya guda ɗaya. Tana cewa assalamu alaikum, bana don Allah ina tambaya akan ina zaune a gidan haya tare da maza 'yan jami'a a gidan nake ni kadai ce matar aure gidan kuma suna kawo matan banza cikin gidan. To don Allah, malam zamana a cikin gidan ya halatta ko bai halatta ba? Saboda ina jin tsoron zamana da su a cikin gidan, saboda miji na idan ya tafi tun safe sai dare yake dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To gida irin wannan bai kamata shi mijin ya zauna a gida da ake irin wannan barna ba, kuma ya bar matar shi cikin maza marasa tsoron Allah fasikai. Koma ba komai, koma da ba fasikai bane, bai kamata a ce gidan haya akwai matan aure akwai kuma gauraye a cikin gidan, ko da ba fasu kai bane bai halatta ba. Idan mutum yin kato yana cikin gida shi bai da mata, ga kuma wasu masu mata, da mata yi gidan haya in na gauraye ne to na gauraye ne, in na masu aure ne to na masu aure ne. Ya kamata su kansu masu gida su dinga tsaftace gidajensu. In ga kana sha'awar ka ba 'yan jami'a haya gidanka, to kada ka ba masu aure. Ko kuma kai tun da ba kyauta aka baka gida za ka zauna ba, duk gidan da kaga cewa maza ne ka taya gidan bai kamata ka kama. To balantana kuma mazan kuma fasikai wanda suke kawo mata, sannan kuma a ce kai saboda baka da kishi mutum bai da nutsuwa a ce ya tafi ya bar matar shi a irin wannan gidan, kaga wannan ganganci ne da rashin kishi. Lallai duk mijin da yake wannan ya nuna cewa baya kishin iyalansa. Saboda haka wannan bai halatta ba, ya kamata ya yi gaggawar tashi a wannan gidan, su kuma a musu wa'azi su ji tsoron Allah. Na'am, za mu tashi aya ta 165. Na'am. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السنت وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
نعم. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Muna cikin kissar wayannan mutane da Allah ke ba mu labarin su wanda aka haramta musu yin aiki ranar Asabar. Kuma mun ji yanda suka yi dabara suka dinga kama kifi ranar Asabar amma ba sa kwashewa su kai gida. To lokacin da aka musu wa'azi ba su ji ba shine Allah yake cewa falamma nasu ma dhukiru bihi. Lokacin da suka manta abinda aka musu wa'azi nasu ma'ana tarak ba lallai zama sun manta mantuwa na hakika ba, a sun mu'amalanci wa'azin da ake mai ake musu mu'amala irin ta mantuwa, ana sun yi watsi da shi basu yi aiki da shi ba. Isa duk wanda ya bar abu akan ce ya manta da shi ko da bai manta da shi a hakika ba, kamar da nake cewa nasullaha fa nasiyahu, sun manta da umarnin Allah sun yi watsi da umarnin Allah fa nasiyahum, Allah ma sai ya manta da su, mana sai Allah ya bar su a azaba kuma Allah baya mantuwa irin mantuwa da muka sani. To lokacin da suka yi watsi da wa'azin da aka musu Allah ce anjayna alladhina yanhauna 'anil su, sai muka tseratar da wannan da suke hani game da mummunan aiki masu wa'azi kenan, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama wanda suka yi zalunci ta hanyar yin dabara da ainihin aikata halal aikata haram ta hanyar dabara, muka kama su bi azabin ba'isin da azaba mai tsanani shadid bima kanu yasqun, saboda abinda suka yi na fasikanci ko abinda suke na fasikanci. Falamma atau, lokacin da suka yi tsaurin kai amma nuhu anhu game da abin da aka hana su, suka ki hanuwa takabbaru suka yi girman kai suka ki su bar abin da aka haramta musu, kunna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai muka ce musu ku zama burai kaskantattun burai. Wannan kulla bai nufin Allah ne ya musu magana, a ma'anar Allah subhanahu wa ta'ala kaddarawa yayi amr ne kauni ba lallai zama magana ba ce bi kaulin yusma, a Allah ne ya kaddara ya ce kawai su zama kamar arada ina ma'amurhu ara idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kaga wannan kun fayakun din ba wanda yake jinta ko, da ka ce kulna lahum ba wai Allah ya musu magana ba ne sun ji maganar Allah, a Allah dai ya kaddara ya ce su zama burai kawai, sai suka zama burai kaskantattu. To wannan kulna lahum kunu qiradatan khasi'in za ta iya zama tafsil ne na da ya ce fa akhadha alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin, an kama azzalimai wanda suka yi zalunci da azaba mai tsanani, amma bai yi bayanin nau'in wace irin azaba aka musu ba, an gane ko. To sai wannan ayar ta yi bayanin azabar da aka musu shine Allah ya ce su zama burai, kaga ce ga mutum ya zama buri abin ya munana. Malamai suka ce an musu aljaza'u min jinsil amal, an musu sakamako wanda yayi kama da aikinsu, domin aikinsu sun yi dabara ne wajen aikata haram ko, wanda Allah bai son ya haramta abu kai kuma kai dabara ka aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wannan yana sa Allah in ya tashi mutum ukuba ya mai ukuba mafi muni, kamar yadda hadisi ya zo ibn abu abdullah ibn batta ya rawaito shi, haka kuma alhafiz ibn al-kasir ya ce isnaduhu jayyid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tarkabu martakabatil yahud, kada ku aikata abin da yahudawa suka aikata, wa tastahillu maharimallah, ku halatta abin da Allah ya haramta bi adna alhiyal, da mafi karancin dabara, ana kada ka kuskura Allah ya haramta abu sai kai dabarar halatta makansa.
domin ka haɗa tsakanin saban Allah da kuma shakka game da ilimin Allah da hikimar Allah. Kaman kana ganin zaka ma Allah wayo kenan ko? Bari ka saba ma Allah ta inda ba zai gane. To yasa gwara ma wanda zai saba ma Allah kai tsaye ya san laifi yayi istighfari. Amma dabarar saban Allah kaman masu dabarar cin riba. Tunda an ce riba haramun ne to sai su yi wai inda barbaru da zai yi kaman ba riba bace amma kuma riba ce. An gane ko? Kaman masu ba da bashi su ce to zan baka 100,000 amma duk wata za ka kawo 5,000. Tunda za ka juya kuɗin ne to duk wata za ka kawo 5,000 a ribar da aka samu. Amma kuma wannan 100,000 tana nan. Duk da kuma za ka biya wannan 100,000. Ka ga wannan riba ce. Kaman wani na ganin da dabarar shi kaman ba riba yake ci ba. To sai Allah ya mai da su burai. Domin daman Bahaushe ya ce buri ya yi kama da mene? Ya yi kama da mutum. To tunda su ma sun yi aikata abin da ya yi kama da halal. Amma ba mai ba. Ba halal ba ne. To sai aka musu ukuba ta mai da su burai wanda ya yi kama da mutum amma ba mutum ba ne. Tunda suna ganin tunda kifin ba su kama shi ranar Asabar ba ko? Amma sun ɗana mai tarko ran Asabar kuma ya faɗa tarkon a ranar mai ranar Asabar. Amma su kwashe shi su kai gida sai suka buri sirrin Lahadi. Kaga kamar ran Asabar suka kama kifi kamar ba ran Asabar ba ko? Sai Allah ce kuma bari a baida kwai burai kaman mutum kaman ba mutum ba. Malaman tafsiri sun kawo kisas cewa su wa'incan da suka yi musu wa'azi. Bayan sun musu wa'azi sun ƙi ji. Sai suka ce gaskiya ba za mu zauna gari ɗaya da ku ba. Tunda dai kun ƙi daina wannan su ɗin ranar Asabar. To mu muna tsoron kada azaba ta sauko ta haɗa da mu a raba gari. Saboda haka sai aka yi katanga duk wanda bai yadda da wannan dabarar ba sai ya koma can tsallaken. Wanda suka yadda da dabarar cewa ba haram ba ne a ci gaba da yi suka dawo wannan tsallaken. Kowa ya ja katanga ya yi ainihin gate. In yamma ta yi kowa sai kama kofar garin shi kulle. To wata rana gari ya waye su wayannan da ba su yi saba ma Allah ba sun fito ana ta harkoki. Shiru wayannan sa fito ba su fito ba. Wayannan lafiya har yanzu ba su fito ba. Aka buga kofa kofa a kulle. Mai gadi ya zama buri. Kowa ya zama buri. Sai ƙarshe haura katangar aka yi. Da aka haura katanga kawai sai a gansu sun zama burai. Suna wasa da bindinsu. Aka ce su mutanen wanda ba su zama buran ba sa gane cewa wannan wane ne wannan wane ne. Amma su wanda suka zama buran suna gane ƴan uwansu da abokan arzikinsu. Kowa sai je kusa da ɗan uwansa ko wani abokinsa yana kuka. Suna cewa da mun gaya muku. Allah ya ce su zama burai. Saboda haka suka zama burai. To nan malamai sun yi maganganu guda uku. Ko kuma mutanen wannan garin kamar yadda muka bayani jiya sun kasu gida uku. Kashi na farko wanda suka saba ma Allah ko? Suka halatta haram ta hanyar dabara. Kashi na biyu masu wa'azi. Ko ba ka bane? Kashi na uku ƴan ba ruwanmu ko? Wanda suka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Me yasa za ku mutanen nan wa'azi? Alhali Allah zai halaka su. To da Allah ya bayani sai magana kan bangarori guda biyu. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء. لوكتن سكا من تادا وأزن دا أكا مسو. سيمكا سيرة تادا وند سكا هاني سكي ين هاني جمدا مونا أيكي. كاغا نان أي مغانا كما سوى زيكي نكو. وأخذنا الذين ظلموا. مكا كاما الظالمين وند سكا زالنشي بعذاب بئيس. دا عذاب مسانني. كاغا نان أي مغانا أكا وا. Wanda suka yi ainihin farauci kifi. Saurawa. Sai wanda suka shiru ko? Su ba a ce komai a kansu ba. Shin suna cikin wanda aka tseratar koko suna cikin wanda aka halakar? Allah bai ce komai ba. Su ma musu sakamako irin nasu. Ibn Kasir ya ce sakatu wa sakata Allahu anhu. Tunda sun yi shiru to shi ma Allah ya yi shiru kansu. Sun gane laifi ba su ce komai ba ko? To da Allah ya zo bayanin an halaka wanda suka yi laifi. Masu wa'azi kuma sun tsira, wanda suka shiru kuma su ma yin shiru kansu. To wannan yasa malamai suka samu saɓani. Shin suna wani ɓangare? An rawaito Ibn Abbas farko tawaqqafa fihim.
yayi tawakkufi cewa shi bai sani ba gaskiya kamar yadda Allah ya shiru kansu shi ma ya shiru Allahu a'lam wasu malaman suka ce a ai an halaka su ai tunda aka ce wa anjayna alladhina yanhauna anis su to mafhumul mukhalafa alladhina la yanhauna anis su halaku kenan ko tunda ce mun tsayaratar da mun kubutar da wanda suke hani daga mummunan aiki to mafhumul mukhalafa wanda baya hanifa kage ba kubutar da shi bake ne amma ibnu abbas sai ya ce shi yana tawakkuf to sai almajirin sa ikrima sai ya tattauna da shi sai ya ce wa ala tara annahum qad karihu ma hum alayhi sai ya ce akramaka allah baka ganin wayannan da aka ce sun yi shiru din amma ai su ma sun kyamaci wannan laifin wa khalafuhum sun nuna sun saba musu domin sun ce lima ta'izuna qauman allah muhlikuhum wannan magana da suka yi da suka ga ana musu wa'azi suka ce me yasa kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halaka mutanen da Allah zai ma azaba mai tsanani wannan magana da suka yi alama ne na suna inkari ko ba sa inkari suna inkari alama ne na cewa suna jin takaicin abin da ake ko ba sa ji tunda suka ce me yasa zaka ma mutanen da Allah zai halaka wa'azi mutanen da Allah zai ma azaba ku rabu da su kaman haushin da suka ji suna ganin ma bai kamata a musu mene wa'azi ba yasa har wani ma yake cewa ai fushin da suka yi ma ya fi fushin masu wa'azi su sun yi fushi ma suna ganin amma kyale su wayanda mutanen banza ne suna jiran azaba ne kawai yasa jamhurin malamai suka ce arrajihu cewa wayannan malaman wayannan mutanen sun me su ma sun tsira sai dai kawai kamar yadda ibnu kathir ke cewa sakatu fa sakata Allahu anhu yake cewa basu yi aiki basu yi zunubi ba lam yartakibu dhanban fayuhlaku basu yi laifi ba ballanta na amene a halaka su walam ya'izuhum basu yi wa'azi ba ballanta na kuma amene a yabe su wannan su basu yi abin da za a zarge su ba a halaka su basu yi abin da kuma za a amene za a yabe su ba yasa Allah sai su sun tsira kawai kafafan la lahum wala alaihim ina fatan gane daga cewa abin da ke karfafa haka shi al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar asluhu fardu ayn ko fardu kifaya fardu kifaya ne ko yaga ce ana barna a gari to idan wasu gungun mutane suka yi wa'azi ba dole sai kowa yayi wa'azi ba ba fardu ayn bane yakan zama fardu ayn ne in kowa ya shiru amma in ana barna mutum biyu mutum uku suke ta magana kan barnar ba dole bane kowa sai yayi magana an gane ko wanda suka yi magana sun dauke ma wanda ba su yi magana ba abin da ya zama wajibi akan kowa shine dole kowa ya ki barna a zuciyarsa da mai wa'azi da mara wa'azi dole kowa ya ji haushin wannan barnar amma ba dole kowa sai yayi wa'azi ba kaga wannan yana nuna mana tunda har sun ce lima ta'izuna qauman allah muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida wannan yana nuna cewa sun kyamace mu ko ba su kyamace shi ba sun kyamace shi to wannan dama shine adhaful iman in ga ana barna mafi raunin imani shine ka ji haushi ka kyamacin abin a zuciyarka to in kai haka to wannan shine mafi raunin imani Allah ke yi sai ce me wa in ta'adana rabbuka la yab'athanna 'alayhim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al 'adab nam إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ نعم وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ الله سبحانه وتعالى وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ وَمَا كَتَنَ لَوْكَ شِنْدَ أَلَّا مَهْلِكِنْكَ مَمَلِكِنْكَ يَيْشِي لَيَسَنَرْ تَأَذَّنَ مَنَا آذَنَ أما نسوء كرفة فزنتك تأذَّنَ ala wazani tafa'ala danu lalle an sanar sanarwa mai karfi kisa ma ya ujri hadha alfi'l majra alqasam sai aka gudana aka mu'amalanci fi'lin ta'azzana kamar rantsuwa ake kisa ka mai jawab na qasam aka ce la yab'athanna ba a kawo lamun da tauki sai an yi rantsuwa an gane ko qul bala wa rabbi la tub'athanna kaga rantsuwa akai ko to amma nan ba iran zuwa suka ce wa ista azana rabbuka la yab'athanna kaman ka ce wallahi la yab'athanna an mai da shi kaman fi'ili na rantsuwa kaman alima da shahida
su da shaida da alima fi'ilai ne amma na rantsuwa isa jawabin su yakan zo da tawkid wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu kaga ya'lamu innaka la kaga jawabu kamar rantsuwa kai kenan ko sannan wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun kamar yace wallahi innal munafiqina lakazibun la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah Allah yayi rantsuwa ko ya sanar cewa zai turo mai yahudawa zai turo akan yahudawa daga wannan lokacin da suka yi ta saban Allah ila yawmil qiyamah har zuwa ranar tashal qiyama zai dinga turo musu man yasumuhum su al'azab wanda zai dinga dandana musu mummunar azab lokaci bayan lokaci za su dinga karo da wanda za su musu azaba su kashe su inna rabbaka la sari'ul liqab lalle Allah mahaliccinka mai gaggawar uquba ne wa innahu laghafurur rahim kuma mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne wannan da sari'ul iqab kaga wa'id ne ko kace ne tsoratarwa ne wa inna rabbaka laghafurur rahim kwadaitarwa ne kullun akan hada tsakanin tsoratarwa da kwadaitarwa kada kawo tsoratarwa kadai ka yi ba tsammani kace shikenan mun zama yan wuta kada kuma a kawo kwadaitarwa kadai ka mike kafa kace shikenan mun zama yan aljanna a'a nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim lalle ka sani cewa akwai abin tsoro amma kuma akwai sa rai kada ka yi ba tsammani to wannan abinda Allah ya ce la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah wannan wata mu'jiza ce ta qur'ani Allah ce ya daura mai yahudawa a tarihin su sai an danga kawo wanda zai musu azaba har zuwa ran tashar kiyama kada ka kalli yanzu daular Isra'il ko ce to ai ko ga yanzu suna da makamai suna kashe Falastinawa wannan dan hutu suke samu eh kafin su koma inda suka fito na wulakanci da azaba durudu wannan daular ta Isra'il har yanzu bata kai shekara 100 ba bata kai shekara 100 ba mana sun yi fi shekara 1000 a ainihin tarwatsa a duniya kamar da zai ga mana aya ta gaba sai 1948 shine aka taru da taimakon America da Ingila da Turawa dai munafikai suka hadu suka kwato kasar da ba ta su ba suka ba wanda bai cancanta ba daga 1948 zuwa yau shekara nawa bai bi shekara 70 ba ko to kuma ka rubuta ba su kai shekara 100 za ta ruguje insha Allah to amma ka koma tarihin Yahudawa wannan abin da Allah ya faɗa ya faru ko bai faru ba ya faru iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna 'alayhim ila yawmil qiyamati may yasumuhum su'al 'adhab bayan mutuwar annabi Sulaiman mulkin siyarar rabu Allah ya dauro ya turo musu sarkin Babil Bukhtunassar ya zo garin ainihin Baitul Maqdis ya kashe na kashewa ya rusa haikalin Sulaiman yayi barna iri-iri ya kashe Yahudawa kisa sauran kuma gaba ɗaya kama su ya kai su Babil babban birnin Iraki na wancan zamanin ya suka zama bayi sai da suka shekara 70 suna bauta a garin Babil shine ake cewa al-Asrul Babili kamin da ainihin sarkin Babil ya musu to bayan su shekara 70 suna bauta sai suka hada baki ka san Yahudi ya yi munafunci ga kaskanci ga munafunci sai suka hada baki da sarkin Faris cewa ya zo za su taimaka mai ta hanyar liken asiri ya rubuza ainihin daula ta Babil amma da sharadi zai bar su koma garin Falastin ko kuma Baitul Maqdis saboda suka yi wannan munafuncin shi sarkin Faris ya zo ya yaki daular Babil ya ruza ta su kuma aka mai da su Falastin to bayan sun koma Falastin din dama Allah ya ce za su dan samu hutu ko daga baya kuma Allah ya ƙara kawo wani tunda kullun ba za su tuba zuwa ga Allah ba dama Allah ya ce wa in utum udna saboda suka ƙara komawa saban Allah da kashe annabawa Allah ya ƙara turo wani sarkin Yunan Iskandar shi ma ya zo ya kashe na kashewa ya ƙara tarwatsa su haka sai da ainihin daular Romawa ta zo ta ainihin mame Falastin da Baitul Maqdis sai suka ƙara dawowa Falastin ko Baitul Maqdis anan suka ci gaba da zama har Allah ya turo annabi Yahya sai ya kashe shi Allah ya turo annabi Zakariya sai ya kashe shi Allah ya turo annabi Yahya shi ma suka yi ƙoƙarin kashe shi su a gurinsu ma sun ce sun kashe shi ko وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله سكن سنة الفاري سنة شو منكش عيسى ابن مريم وانداكي تشما أنب منزن الله كو يتو منكش منزن الله الله تكر ياكوكي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه له تواكس كزونا فلسطين
har bayan shekara ta 70 badal milad shekara 70 ta miladin haihuwar annabi Isa shi ma nan Allah ya hada su da Hadrian ainihin imperator na Rome shi ma da suka yi wani tawaye yasa aka ƙara kakkashe su aka tarwatsa su a duniya yace duk wani abu dake da alaka da Yahudawa a Palestine ko a Baitul Maqdis a rushe shi a shekara ta 70 miladiya yanzu shekara miladiya muna shekara ta nawa ta 2000 da nawa to tun wannan lokacin tun shekara 70 in ka cire shekara 70 a cikin shekara 2024 to wayannan shekara wajen 2000 to sun yi shi ne a tarwatsa a duniya an gane ko suna cikin kaskanci da azaba wasu suka tafi turai wasu suka tafi kasashen laraba wasu suka tafi ina ne suka tarwatsa to har karshe a yakin duniya na biyu kuma Allah ya kara hada su da Hitler ko shi ma ya kashe su kisa ba na wasa ba har ma suna cewa ya ci Hitler yana cewa ya samu damar da zai iya kashe Yahudawa duka da ya ga dama da ya kashe su duka ya zama babu wani Yahudi da ya saura amma me yasa ya kai ya kashe su duka yace ya dan bar saura ne saboda a san halin su ya bar ina domin ya kashe su duka za a ta zagi shi ko ana cewa Hitler ya karar da Yahudawa amma ya dan bar wasu ainihin abin nan iri cikin irin Yahudawa aka ga barnar su wata nan za a dawo a daina zagi shi za a fara gode masa ko ba ka bane yace shi yasa ya bar ma duniya ragowar Yahudawa dan su gane suwaye Yahudawa to kun ga wannan abin da Allah ya ambata game da Yahudawa وَاسْتَأْذَنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يَا تَبَتَّ كُمْ يَتَبَتَّ بَا سو بس سامي دولة بتندق ونن شكرا تسبع اندن سيبا شكرا تدبو ايا داري ترى دا أربعين دا تاكوسكو 1948 سيا ونو كو تيني يورا سكا إيسا من كسا أما دي اند سكا جيبا كيني لسن جي كما دا سي إمنا فنشي سورور القوري أكوريسو سوني مزالي هذا سوى اينا أما دينا كو kabilu guda uku ne a Madina amma dukkansu sai da suka warware alƙawarin da aka yi da su na zaman lafiya daga baya aka kashe na kashewa aka kora na kora aka dinga an san jizya a hannun sauran to wannan shine abinda Allah ya faɗa zai faru da su sai ce mene wa qatta'nahum fil ardi umama na'am minhum as-salihun wa minhum dun dhalik na'am وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ الله سبحانه وتعالى وقطعناهم مك رَرَّبَاسُ في الأرض أكسا موما ما سك زما قبيلو دبن دبن وانا شيما دون دي سن تاريخ يهوداوا يا سن هكا سكي سكي اتروتسي هاي يانزو اكوي ragowar Yahudawa a wasu ƙasashe akwai su a America akwai su a Ingila akwai su a Canada akwai su a Russia wayannan da suka taru a Israel su ma ainihin tara su aka ana ba su cikin kyauta ne a ce kai hijira ka koma ƙasar Palestine za a baka gona za a kwace gonar Balarabi za a baka za a kwace gidan Balarabi a baka to shine suka dinga kokarin komawa to amma duk da haka har yanzu wasu sun kiyarda cewa wannan gurin zama ne yanzu kun ga yakin da ake yi muna fata Allah ya taimake yan uwan Falastinawa yakin da ake yanzu a hankalce waye ya kamata ya gudu Falastina ko Yahudawa Falastina ya kamata su gudu ko to amma a kididdigar da aka yi Yahudawa wanda suka gudu suka bar Isra'ila saboda tsoro sun fi Falastina wanda suka gudu yawa su Falastina sun ce nan kasar su ce kasar su ce ta kakannin su saboda ka ba inda za su je in ma ka rusa gidan za su yi bukka a kofar gidan ba inda za su ji an yi ce su tashi su bar zirin Gaza sun ce ba za su bari amma su ko Yahudawa tunda aka fara yakin nan ficewa suke suna guduwa kasashen Turawa saboda suna ganin wannan gurin ba gurin zama bane tunda dai ana gwabzawa wata ranar dole sai an kore su kuma su Yahudawa da suke karatu sun cewa dole wannan daular ta su tana da karshe to shine wa qatta'nahum fil ardi umama aka tarwatsa su a ainihin ban kasa al'umma ba sa da wani gari nasu kwaya daya sai karshe nan suka yi kwacen garin da ba nasu ba Allah ce minhum salihun amma cikin su akwai mutanen kwarai kaga adalcin Qur'ani ko wa minhum duna zalika amma cikin su akwai wanda basu kai wannan matsayin na nagarta ba akwai mutanen banza su suka fi yawa wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un
Allah ce kuma mun jarrabe su bil hasanat da ainihin kyawawan abubuwa mana mun jarrabe su da ni'ima an gane ko was sayiat kuma mun jarrabe su da munanan abubuwa na azaba la'allahum yarji'un ko sa samu su dawo zuwa ga Allah kaga shi jarabawa kamar yadda ake jarabawa da kyakkyawan abu ana yin kuma jarabawa da mummuna wa nabluukum bish sharri wal khairi fitna muna jarabarku da alkhairi da kuma sharri dukkan shi jarabawa ne kada ka dauka jarabawa kawai kace sai in kana cikin talauci da rashin lafiya da matsatsi kace gaskiya ina cikin jarabawa kana cikin jarabawa wanda Allah ya ba kudi da wadata shi ma yana cikin jarabawa barunahum bil hasanati was sayiat to kuma jarabawa an ma mutun jarabawa me yake so yaci jarabawa ko to tsakanin wanda aka jaraba da wahala aka mai jarabawa talauci da babu da jarabawar akwai wacce tafi wahalacci jarabawar akwai tafi wahalacci sama da jarabawar mene babu yani samun kubuta ga wanda aka jarrabe shi da babu yafi kusa sama da wanda aka jarrabe shi da akwai isa mutane sai dai mutane mafi yawanci sun fi son a jarrabe su da me da akwai ko da babu kowa ya fi so a jarraba shi da akwai ko eh shi ne malamai suke tattaunawa bainal ganiyyi shakir wal faqir sabir da mawadaci mai godiya domin duk wanda Allah ya ba wadata to shi yana so ya bauta ma Allah da godiya shi kuma al faqir sabir talaka kuma ana so ya bauta ma Allah da mene da hakuri dukansu suna kaiwa aljanna ko hakuri zai kai ka aljanna godiya ma za ta kai ka mene za ta kai ka aljanna amma mutane da dama sun fi so a jarabe su da me da wadata ko sa mene sa gode amma ba su so a jarabe su da talauci dan su yi hakuri to wani abin da mutane suka fi so kenan amma a hakikanin gaskiya an fi samun masu cin jarabawa a cikin talakawa masu haƙuri mana aka jarrabi mutum goma da talauci aka jarrabi mutum goma da wadata an ce wadata fa sosai ka ji kanka kana da yanci sosai ka san shi talauci ɗaure ka yake shi zaka ce talaka miskin ko ai miskin wanda aka ɗaure shi ta ma baya iya motsi talauci yakan hana motsi amma mai kuɗi yaga yana motsawa inda yake so yanzu zai zana sai ka ji shi a Abuja kaga ai ya motsa gobe ka ce yace yana London GB ya dawo yayi umara daga nan ya biyo Dubai sai ya karaso Nigeria yanzu wannan ya motsa ko bai motsa ba to amma talaka sai shekara 10 bai ko Kano bai je ba musamman yanda mai yake tsada ko tafiya mai yanzu aiki shi tun yana ji yana gani Abuja ta gagare shi to wanda aka jarrabi mutum goma da irin wannan wadatar aka jarrabi ko mutum goma da talauci to in ba sa'a ba ko kuma in aka yi sa'a zaka samu a cikin talakawa goma da aka jarraba insha Allah mutum shida za su ci jarraba ko mutum biyar su ci jarraba biyar su mene su fadi amma cikin wanda aka jarraba da wadata to da wahala ka samu mutum biyu suka ci jarrabawa sauran takwas din duk faduwa za su yi jama'a haka ne ko baka bane to yasa suke cewa fitnatu sarra ashaddu min fitnati dharra fitna ta walwala ta jin dadi ya zama komai kana da shi ga kuri nan a hannunka duk abin da zaka yi kana iya yi to tafi wahalar cin jarabawa sama da fitinar wahala an gane ko su da yawa wasu zaka ga suna cikin wahala kaga kullun a masallaci sahun gaba ko baka bane so da ba inda zashi to dole zo masallaci samaran da ya samu gurin zuwa fa ga mota ya cika ta da mai ga kuɗi zai iya sayan tikiti da je inda yake so to in ba sa'a ba sai ka ganshi so ɗaya a masallaci kai sati ba ka ganshi ba yana cin yana yawatawa to in ma ya zama yawon ba na sabo bane ko ba yawon sabo bane kaga dai bai samu ladar sahun gaba ba gabanantana wani kuma yawon zaka samu na saƙo ne kai ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa ibtulina bidarra'i fa sabarna wabtulina bisarra'i fa lam nasbir suka ce an jarrabe mu da tsananin talauci lokacin muna makka da ainihin kuncin rayuwa lokacin mun daure mun yi haƙuri
amma san da aka jarbe mu kuma da kudi dukiya ta zo ba mu iya daurewa yanda ya kamata ba duk sahabbai sun daure su sahabbai sun da duniya ta zo kuka suke sahabi in ya samu kudi kuka yake ya rasa yanda zai yabun ya lalace mu kuma mun samu kudi shine mu dadi muke ji ko akwai sahabin da aka aika mai da wajen dirhami 80 ya kasa bacci ba wai ya kasa bacci yana lissafin kudin ya zai a'a ya kasa bacci wannan kudin sun yawa sai mata take cewa to me na tashin hankali ai akwai yan uwanka talakawa da ka gari yawa kai ka raba su yace dalikin ba da shawara bari in yi bacci saboda haka gari yana wayewa ce a kirawa ne ya bashi 1000 a kirawa ne ya bashi 1000 a kirawa ne kafin ka ce wani abu ya raba kudin gaba daya mata take to kuma ka manta ka dan rage mana dirhami biyu mu sai nama duk ka raba yace da kin tuna mun da na bari ya manta saboda kullun wanda Allah ya jaraba da babu yana da damar shiga aljanna malamai suna bada misalin mai kuɗi da aka ce yayi hakuri ya bi Allah da talaka da aka ce yayi hakuri ya bi Allah da misalin mutane guda biyu kowanne an kulle shi a ɗaki wannan ɗakin sa daga shi sai siminti ba komai a ɗakin aka ce yayi hakuri kada ya ci komai sai bayan awa 10 to da mun me zai ci simintin zai ci kaga yana da sauki yayi hakuri ko wannan kuma aka ce ɗakin nasa akwai abinci an dafa akwai soyayyen kaza akwai dafaffen nama akwai kilishi akwai madara ga fridge kayan ainihin drinks masu sanyi iri-iri kuma yana ganin su ga kuma kayan marmari suna kamshi shi ma ka ce yayi hakuri sai bayan awa 10 zai ci abinci wani zai fi shan wahala na biyun ko na ɗayan na biyun shi wancan na ɗayan zai zama mukrahun akaka la batan zai zama gurzon dole ko saboda zamu ba komai a ɗakin in ma ya ce bai haƙura ba to me zai ci amma shi wannan ka ce ya haƙuri awa 10 yana jin ƙamshi kuma yana jin yunwa to in ka ga ya fito bai ci komai ba to wannan gwarzo kenan an gane ko yanzu mutum nawa zaka sa a irin wannan ɗakin su fito lafiya amma yanzu wannan ɗakin da ba komai in ka sa talakawa 10 za su fito lafiya kalau ko ba ka bane amma nan ka sa masu kuɗi ka sa mutum 10 ɗakin nan insha Allah sai kai da gaske ka samu biyu sun fito mene lafiya lau amma sauran ai za su yi na annabi adam ne ko kaga sa annabi adam aka ce wala taqraba hadhihi shajara kaga bai hakuri ba saboda haka jarabawa in Allah ya jarabe ka da talauci kai hakuri yawa kai hakuri dai ka roki Allah ya kama yalwa yanda zaka zama dai kana cikin rufin asiri amma wata wadatar cin jarabawarta tana da wahala isa Allah ce wa balawnahum bil hasanati sai aka fara kawo hasanat ko wa balawnahum bil hasanat mun jarraba su da kyawawan abubuwa wa sayyiati ko mun jarraba su da munana la'allahum yarji'un ko sa samu su dawo zuwa ga Allah sai Allah ya ce me khalafa min ba'dihim khalfun warisul kitaba ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق نعم ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون نعم أفلا تعقلون التي فخلف من بعدهم خلف sai wasu masu maiwa suka mai bayan wa'annan yahudawan na farko su wa'ancan yahudawa na farko an ce minhum as-salihuna wa minhum duna zalik laysu sawa'a amma na bayan da suka zo sai ya zama mafi yawancin su dukkan su mutanen banza ne domin su gaba ɗaya ma sun kafirce ma at-taura din amma su na farko suna aiki da at-taura din amma su na baya su ne yahudawa da suka bayyana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sun kafirce ma taura
domin da sun rike attaura da sun yi imani da wa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iza ce fa khalafa min ba'dihim khalfun sai su baragurbi suka mai bayan wa'incan yahudawa na farko labazin al khalf masdar ne shi kuma masdar yusufu bihi al mufrad wal musanna wal jam an gane ko zaka cewa hadha khalfun an hadha wa hadhani khalfun an hadha wa haula'i khalfun agani mufrad wa musanna wal jam وهذه خلف نضر بن الشمال يكي تيوا أكن استعمال خلف في الخير والشر إذا وني يزو يتفي تو وني يزو بايا زما خلف سواء يازوني يا ما يشد الخير كو يا ما يشد مني الشر أما ما في يونش ما لما اللغة سكتي الأكثر استعمال الخلف بسكون اللام فيما يخلف في الشر أبن دي فيوا العربتي أكن أن يفاند خلف دائما لام سكون cikin wanda ya maye wani wajen aikin sharri wani ya gama aikin sharri kamar mawaki ne dan rawa sai ya mutu sai ka ce to wa zai gaje shi a wannan club din to wanda yazo ya gaje shi kaga gadan alheri ko sharri to ya zama khalfun dai malamin sukun ko amma ga ce khalafun to wannan shine wanda ya gaje aikin alkhair ya zama khalaf sai ka ce wa khairu khalafin an khairi salaf kai kokari ka zama mafi alkhairin mamai dan baya wanda zai gaji mafi alkhairin wanda ya wuce amma malaman lugha na basara suka ce ya halatta at-tahrik wal iskan fi ar-radi yani idan abinda zaka mai yan bayan da suka zo abinda za su mai alkhairi ne ay sharri ne to ya halatta kana da yare mi zaka cewa khalfun ko mene khalafun wannan ra'ayi nabi kenan mana in dai sharri ne aka gada to khalfun ya halatta khalafun ma ya halatta amma idan alkhairi ne aka gada to bi halatta kace khalfun bi zaka ce mene khalafu akwai kusan dai ijma'i cewa akan ce khalafun alkhair amma an gane ko saudaka su wannan na sharri ne kiza ce fa khalafa min ba'dihim khalfun awa cikin suratu maryam ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat saboda haka sai aka samu yan baya suka zo suka mai yahudayan farko ورثوا الكتابة من سكة كاجل التافن التوراة كنا أما يأخذون عرض هذا الأدنى سنة قاصر أي نفن كدرة نون الرأيوة تقصى عرض نانتي عرض شيني دوكيا عن كراتا عرض ني دو من بات تبتا دا ابن نبي تبتا أكن كراش عرض كمين دا متكلمون سكي تي وهذا جوهر وهذا عرض فالجوهر هو الشيء الثابت أبو تبتتي أما العرض شيني الذي يقوم بغيره ونبايا تبتا تو أكن كرا رايو الدنيا دا كدر الدنيا دا تيوا عرضني كمان شيء كمان أبني عرض لك يبجرو مكا أما كو مزي تفي أنكو كالوراء العرب شي دو وانا أبو نيكي لألاك أدا دوكيا ذاك غصونا شي أكوين أو إنتشاء مال درهم دينار عرض وانا سونا سونا دوكيا العرب شي malum me malam malum dukiya ko to me malam malum ai mala yamilu zai karkace wata ranar ya bakka to dukiya wata ranar karkacewa take mal kenan ko kuma ce dirhamun in ka cire dir din karshen me zai baka hammun damuwa dukiya damuwa ce ko dinarun in ka cire di din me zai zama narun wuta ce ko baka bane ardun kuma abinda ya zo yanzu gobe kuma zaka neme shi ka rasa to shine yakhuduna arada hadha aladna suna kwasar kadara ta wannan rayuwar ai hadha alhayatu aladna wannan rayuwar ta kusa akan ce mu duniya adna ko kuma ad-dunya imma min ad-duni shine qurb saboda tana kusa ita ce farko kafin mene lahira ko kuma min ad-dun tana kasa da daraja a darajar ta tana kasa da darajar mene lahira yakhuduna arada hadha aladna sukan kwashira abin din duniya in yazo musu wa yaquluna sayaghfaru lana in sun ce haram sai su ce za a gafarta mana mujahid yake cewa la yashrufu lahum shay'un min ad-dunya illa akhadhuhu hal la halalan kana aw haraman wa yatamannuna al-maghfira su malaman yahudawa ba abin da yake faduwa hannun su na dukiya halal ne ko haram ba ce sai sun ci shi ka san akwai masu irin wannan rayuwa ko al-halalu ma halla fi yadika halal kawai abin da ya fado hannunka shine halal haram abinda baka samu ba in baka samu ba to ya zama haram ke amma da abu ya shigo hannunka
to wasu kan dauka duk abin da ya shigo hannunsu su halal. Allah kiyaye mu. Ya kamata mutum ya koyi ga dukiya ta shigo hannunsa amma ko mai kici saboda ya san ba ta shiga ce. To amma su duk abin da ya shigo hannunsu inda ya shigo hannunsu to shikenan za su ci shi. In sun ci kuma za su ce wai quluna sayughfar lana ai za a gafarta mana. Inna Allaha ghafurur rahim. Suna laifi suna kuma istighfari. Kaga shi duk wanda yake yana laifi yana istighfari to wannan istighfar ba istighfari bane. Shi istighfari sai ka tsaya cak ka daina laifi. Ka tuba zuwa ga Allah ka daina laifi to sai ka istighfari. Amma mutum yana cikin laifi wani ma zaka ga sai yayi laifin sai ma yayi istighfari zai yi laifi ko? Eh wani in zai yi tashi zai yi gulma sai ce to astaghfirullah to sai fara gulma. Kaga wannan ba istighfari bane. Mutum sai yayi istighfari sannan zai laifi ko kuma wani sai yayi istighfari sai yayi ashar. To haka Yahudawa suke suna cin haram suna cewa sayughfaru lana za a gafarta mana. Wan yati ma'aradun mithluhu ya'khudhu idan kuma wata dukiyar wata kadar ta ƙara bujiro musu mithluhu irin wancan da suka ce za a gafarta musu ya'khudhu shi ma za su ƙara kwashe shi. Saboda kaga shi ba a san irin wannan kana laifi kana istighfari. Allah ce alam yu'khadh alaihim mithaqul kitab ashe ba a riki alƙawari na littafin at-taura ba a kansu yani mithaqul ladhi fil kitab alƙawarin da ke cikin littafin at-taura ashe ba a kansu aka yi wannan alƙawarin ba cewa Allah ya qulu ala Allah illa al-haq kada su dinga faɗan komai game da Allah sai gaskiya ashe ba haka da su ba. To ina Allah ya ce kai saba mai baka tubo kuma kai istighfari kace za a gafarta maka wa darasu ma fi kuma sun karanta abin da ke cikin littafin sun san shi daga cikin abin da suka karanta cewa wad-darul akhiratu khairu lil ladina yattaqun lalle gidan lahira shi yafi alkhairi ga wanda suke taqawa duk wanda yake tsoron Allah to ya tabbatar cewa lahira ta fi duniya muhimmanci lahira ta fi duniya wal akhiratu khairul laka min al-ula in kana so ka gane kimar lahira ko kuma ka kama ka gane kimar duniya ka kalli suwa Allah ya ba duniya kuma ka ga ya Allah ya yi da annabawansa game da duniya inda duniyan tana da kima sosai to da waye fi kamata Allah ya ba duniya annabawa to amma tun da bai ba annabawa duniya ba to kasan ba ta da kima kuma annabawan ma har zabi ake ba su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zabi aka ba shi a ba shi duniya ya fi kowa kuɗi ya ce a bar shi ya rayu haka yau ya samu gobe ya rasa su kaga idan da duniyar tana da kima to da Allah ya kwararo ta ga annabawa da bayansa na kurai kaga shi yau idan kaga Allah ya halaka duniya kaka ɗauka ya tozarta ka ne ba tozarta ka yi ba kila shi ne zaɓi mafi kyau da zai kamata ya maka sannan ka kalli suwa Allah ya ba duniya yi za ka ce ita duniya wasu cikin masu zuhudu suka ce abin da ya ƙara musu ƙyamar duniya shi ne khissatu shuraka ƙasƙancin abokan tarayya wajen neman duniya ya sun gai ba Yahudi nema yake ba Nasara nema yake ba Majusi duk wani lalatacce za ka ga yana neman duniya kuma yana samunta sai suka ga anya wannan abun yana da kima kuwa suka ce misalin duniya da lahira kamar rijiyoyi ne guda biyu wanda ba wata rijiya a wannan gurin sai su guda biyun nan in dai kana so ka sha ruwa ko dai ka je wannan ko ka je wannan to da ka zo za ka sha ruwa kana jin kishi sai ka ga rijiyar farko an yi layi mai tsawo ila tunanin ka ce ina ganin wannan rijiyar tunda aka yi layi mai tsawo ba mamaki ruwanta ya fi mene ya fi daɗi to amma sai ka kalli a layin ga mutum ga kare ga jake ga alade ko ba ka bane ga duk wani sakare da sakarya suna wannan layin nan mutum nan jaki da mutum ya sha ruwa jaki ya sha mutum ya sha kare ya sha bayan mutum alade a wannan layin kenan kowa akwai ga karuwa ga ɗan daudu ga ɗan rawa ga ɗan kowane latacce ya shiga wannan mene layin amma layin ya fi tsawo wannan layin kuma sai ka ga
bayan Allah ne na ƙurai da ka gansu ka ga natsatsun mutane masu annuri masu haske masu natsuwa can layin wari ma yake saboda turmutsutsi tunda akwai alade a gurin dore wari ko akwai kare kuma kowannen ya zo bakin shi zai sa a gurin nan ko bayan Allah ne na ƙurai a tsanake suke iba ba wanda yake tunkuɗa wani gurin na kamshi idan ka zo kai in kana da hankali wani layin zaka shiga kaga zaka ce wannan tunda fi yawa barin shiga to wannan layin na farko ita ce duniya haka masu neman duniya in ka je neman duniya zaka haɗu da kowa ko ba ka bane zaka haɗu da musulmi da kafiri duk wani dalatacce in dai wajen neman duniya ne so zaku karu ka zo nema shi ma ya zo mene shi ma ya zo nema amma wajen neman lahira fa ba za ka haɗu da kowa ba sai mutumin ƙure mutumin kirki mutum na tsatsai ko ba ka bane ita zaka ga ba a hayaniya a wajen neman lahira amma wajen neman duniya wannan ya tura wannan wannan ya karya wannan wannan ya kashe wannan wannan ya tokar wannan ba ka suke yi ba amma an zo neman aljanna fa sai dai wannan ya ma wannan sallama wannan ya buɗa ma wannan saboda kun san abin da kuke nema yana da yawa bai karewa kuma kowa zai samu gurgudan kokarinsa saboda haka waddarul akhiratu khairul lil ladina yattaqun lalle gidan lahira shine fa alkhairi wajibi ne mutun ya gamsar da kamshi cewa fa lahira ta fi duniya kuma ya daura rayuwarsa a rayuwarsa a ga alamun haka ba a san ka zama cikin wannan bal tu'thiruna alhayata da an kalle ka take takenka ka fi fifita duniya akan lahira kaka zama haka duk wanda ya kalle ka ya ga buge bugenka da kai waka da kawo maka alamun ka fi fifita duniya lahira kisa daga cikin addu'ar da manzon Allah aka rawaito yana yi ولا تجعل الدنيا اكبر همي نعم يا الله كذا كذا كسانيا دنيا تزامي تتي ما في جرمان ابن دي داميم ما لي في دنيا تداميكا اما ابن دي دامنكا ما في قولو لا شيني لاهر ابن دي في تشيما لوكا تشي وجن تناني شيني يا لاهر تلا تكسنتي انا فتنغاني اذا مصيبة تساميكا مصيبة ما في ما في ما في ما في مسألة ما في جرما تتي مصيبة الديني وانا لا تتبع لاهرك amma musibar duniya za ta zo kuma za ta mene za ta wuce Allah ya ce afala taqilun ba ku da hankali ne ya kamata duk musulmi ya tunani lallai zai gane cewa lahira ta fi duniya sai ce me wallazina yumassikuna bilkitabi wa aqimussalah na'am wa aqimussalata inna lam nuti'u ajral muslimin Allah subhanahu wa ta'ala ce walladhina yumassikuna bil kitab wanda suka rike littafi da karfi yumassiku kaga an shadda ko ka rike shi da karfi ka kankame shi wa qamu salata kuma suka tsaida sallah to kada su ji tsoro inna la nudhi'u ajral muslihin lalle mu ba mu tozar taladar masu kokarin kawo gyara wanda suka gyara kansu kuma suke gyara wasu kun ga wannan bishara ce mai girma bi mana duk wanda yake yin aiki dan Allah yake taimakon addinin Allah to ba ran da zai yi asara ba zai gama aiki a ce ba a so ba Allah baya tozar taladar wanda suka yi aiki inna la nudhi'u ajra man ahsana amala yaza kada ka shagalta da yi ma mutane aiki su mutane akwai butulci zaka yi shekara 10 kana hidima ga mutane karshe su ce ba sa so sai ma baka taba musu komai ba su kore ka ko ba ka bane amma Allah baya haka Allah baka mai aiki yace ya wulakanta ka. Sa duk wanda ya rike Allah yake ma Allah aiki yake ma addinin Allah hidima to wallahi sai ya samu alkhairi a nan duniya da lahira. So kada ka saki Allah ka kama mutane. Mutum bai da tabbas ko? Amma Allah shi yake da tabbas. Mana duk wanda ya shiga ya zama mai hidima ga addinin Allah to ya kama tabbas. Domin Allah mai godiya ne. Mutum kuma bai da godiya. Abinda zaka ma Allah ya gode in kuma mutum irin shi so gobe ba zai gode ba sai raina. Yanzu Allah zaka mai dan abu kadan ya gode. Yanzu ka kawo naira biyar ka ce a sa a masallaci ba ka ba? Yan ku muti ko Allah? Allah sai ya gode. Amma yanzu in ka dauki wani ka dauko naira 500 ka bashi wani sai ya raina ko bai zan yi 500 ba na ka bashi dina naira 50. Kila ma zai ce ka zo ka ci mutunci shi ne. Ya zaka ba naira 50 ni yaro ne. To ka bari ka kawo ma Allah shi Allah zai amsa. In kana da naira 50 ka rasa wanda zaka ba ka ba Allah.
shi Allah zai amsa kuma ya ce ya gode kuma ya bunƙasa ma ita inna la nudhi'u ajra al-muslihi inna la nudhi'u ajra man ahsana amala yasa me wayau yakan sanya mu'amalarsa da Allah ta fi yawa kuma ita ce mu'amala mai riba duk abin da kai ba za a raina ba in dai kai dan Allah Allah bai raina ba ko tsagin dabino ka bayar dan Allah Allah zai amsa kuma ya ce a aje kuma a dinga kula da shi ana bunƙasa shi amma ka rike mutane za ka yi ta musu suna rainawa Allah kiyaye mu to za mu tsaya ne insha Allah abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dada kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين